amma sweetheart zan yi missing ɗinki Da ba. Allah. Wow. Hey. Oh my god, wallahi wani iri nake ji. Yawa ai ba zan dade ba. Ba Da zan Allah me dade. take care. Insha Allah. Ni zan zo in dauke ki ba kai ki tawo. Da Allah. Anyhow, kawai in kin shirya ki kira ni zan zo in dauke ki. Bye bye. I love you. Bye. Take care. I'll miss you. Bye bye. Bye bye. A'a, ai ba ta nan. Tafiya fa ta yi, kin san ne kwana ɗaya fa za ta yi kafin ta dawo. Sharp sharp, ki zo gidana ba lokaci. A'a, kina zuwa kawai. Just alert me sharp sharp. Everywhere good. Na gode. I don't want peace. Why? Walaikum salam. Kin tuna gidan nan? You're welcome to my caban. So ki zauna mana, relax. Wannan takalmin naki. I want problems always. Sayyada the queen. Ai daga ke sai ke. Yes. So yanzu me zan kawo miki? No, you have to feel free. Ai yau daga ni sai ke. So relax. Kin zo gidana, why are you feeling? Me zaki ci? Ni na sani. Kawai ki gaya min me zaki sha, me zaki ci. Eh? Why? Ya Amar buɗe ya me yasa aka rufe kofar? Bari sai Ya Amar. Cika. Ya Amar me kake haka ka buɗe kofa? Ina zuwa mana ɗauko mukulli. A ba sai ka min shiru kuma ina ta maka magana. Ya Amar ka buɗe mun mana da Ina Allah zuwa wanda mana, haka me ma mukulli sa zan ka rufe ɗauko. kofar nan? Ya Wait Amar now, kai. Ke kina da matsala, ba mukulli na ɗauko ba? to me yasa ma ka rufe kofa at the first place? Ya Ba. ga kana ta gunya ka lafiya? Mukulli nake nema fa, ina ta To neman me mukulli. yasa ka rufe kofar at the first? No, kin san neighbors. Wallahi mantuwa ne jakana da zan tafi gida da shi ne ma ban ɗauko ba kuma kai baka tuna min ba. Afa, To wallahi Amar kai ya Amar. wannan ne jaka? Kana ji na takalmin